ikon rabu dole sai hamdala yau mun zo mu gaida kai. Alhaji Umar Sani sarkin Gabas, ka zama adan gari yau talakawa ne suke yi ma addu'a suka ce mu gaida kai. Ba ni kiɗan sarkin Gabas dan shiri na yi, Alhaji Umar waƙar ka ce mai cika na yi. Sha zaman ka huta kun kare tambura na yi, mai kalar dawil su shigar ka domin yaba ta yi. Ka yi kyau da sarautar lafiya dai muna yin ka, sannan shukar rabu ilahu ne ke wadata ka, sannan mai zamani ka wuce masu yin tafka. Gani Ahmad a gidanka na zo da waƙe na. Ka zama ikon rango dole sai hamdala yau mun zo mu gaida kai. Alhaji Umar Sani sarkin Gabas, ka zama adan gari yau talakawa ne suke yi ma addu'a suka ce mu gaida kai. Ka zama ikon rango
saka ka